Masoya annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi ke faɗa TV. Idan kun kalli shirye-shiryenmu ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin idan mun fitar da sabon shiri ya dinga zo muku kai tsaye. Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tana da girma, Maryam ma tana da girma, Asiya tana da girma, amma ba su kai Fatima dai, Hawwa tana da girma, Maryam ma tana da girma, Asiya tana da girma, amma ba su kai Annabi ba hashima ba ajami ba Fatima tayi a nasafa ba sakinayi annabi cikin annabi hashima ba ajami ba Fatima tayi sanu uwa na saman uwa uwa bai kiriya ba banki nake hawa ba za na so wala banda ke Fatima tayi ce abanda nake fada baki ya banki za na daga inda gari ina tangada daki ne ba Fatima tayi ina kuke yan Fatima daga hannu sama a tafawa mama Fatima kan je kuna sai Fatima shi ma bai mata kama kawa shi ma bai mata kama kawa shi ma bai mata kama kawa shi ma bai mata kama Shiya, hashiriya, ina ga sarki, Fatima tayi, kafin yi nisa baya da sarawa ma'aiki, Fatima tayi, Annabi Muhammad, kada ko sala kai kama aiki, Fatima tayi, kada kai da shehu a tijani na yi banki, Fatima tayi, shehu da rahama, har shirku ne ya banki, Fatima tayi, kai da kika ya kusanta shari'a sani na shi, Fatima tayi, sharawa masoya sha suka haƙi ya ma'aiki, Fatima tayi, banki da daɗi kada masara zama da aiki, Fatima tayi, salamu alaikum, salamun ala sayyidina salamun ala ali yasin, gaisuwar da Allah ke muku cikin Qur'ani, assalatu wassalamu ala ruhun nabi, salamun ala ruhun nabi, salamun ala ismin nabi, salamun ala dawul nabi, assalatu
ya tsira kowa ya ki kira Allah ya kai mu lafiya Salamu alaiki Salamu alaiki Hasan ya da ayau kin yi baki